Na'am yan yanzu mun ga al-huruf al-mutashabihatu nutqan, harufan larabci masu kama da juna wajen me wajen furici, kuma ina fata dan uwa zaka tsaya sosai ka bibi wannan bidiyo dan ka ƙara gwanince wajen bambanta su. Yanzu za mu ga kashi na biyu shine al-huruf al-mutashabihatu fil kitaba, harufan larabci masu kama wajen rubutu. Wai tsaya, in kana rubuta alifin ba ga wasu harufa suna kama wajen rubutu ba? Ai akwai su. To yanzu sune zamu zo mu bambanta insha Allah. Na farko harufa masu kama da wajen rubutu muna da ba'un da ta'un da tha'un. Yanzu kaga ba'un, ba kaga tana da digo ne a ƙasa, a lokacin da ita kuma ta tana da digo guda biyu ne a sama, babu komai a ƙasanta. Ita kuma sa kalli digo uku gare ta a sama. Kenan me yake bambanta ba da ta da sa? Shine ita ba ɗanta a ƙasa yake, ita kuma ta'un ɗiyan biyu a sama suke, ka lura? Ita kuma sa'un ɗiyan guda uku su ma a sama suke, ita ɗaya a ƙasa, ita ɗaya biyu a sama, ita kuma ɗaya uku a sama. Ina fatan su ma ka lura da su. Sannan kuma harufan masu kama wajen rubutu na biyu shine ha, jim da ha da kha. Yanzu kaga ita jimun tana da mai ɗigo ɗaya a ciki, a lokacin da kuma ha ba ta da komai. An fahimta? Ita kuma ha ɗigo ɗaya a sama. Kenan wannan harufan suna kama da juna wajen rubutu. Bambanci shine shi jimun ɗigo ɗaya a ciki ƙwarai shi yake, ita kuma ha ba ta da komai, ita kuma ha tana da ɗigonta a sama. An ga bambancin wajen rubutu? Sannan harfi na uku shine dalun da ra. Shi da kaga ba shi da komai a sama, a lokacin da kuma shi ra yana da ɗigo ɗaya a me a sama gashi nan. Kaga kenan bambancin shine shi dalun ba shi da komai, shi kuma zalun yana da komai, shine ɗigo a sama. Ina fatan su ma zaka bambance, abin ba wahala dan uwa. Na hudu muna da ra da za. Ita ra kaga bata da komi a sama, a lokacin da kuma ita zayyun tana da digonta a sama. Kenan me yake bambanta ra da za? Shi ra ba a mai digo, amma shi zayyun ana mai digo a sama. Mu je na biyar sa da sha. Ita sinun ba ta da ɗiya uku a sama, amma ita shinun tana da ɗiya uku a sama. Kenan me yayi bambanta wannan harfan guda biyu? Sinun bata ɗiya, shinun kuma tana da ɗiya uku a sama. Su ma ina fatan wannan zaka iya bambance su. Mu je na shida so da ba, ma'ana sabun da babun. Shi sabun babu ɗigo a sama, a lokacin da kuma shi babun yana da ɗigo a sama. Kenan me yake bambanta sabun da babun? Shine wannan ɗigon na sama mai babun. Mu je harafin da suke kama na bakwai shine ta da za. Shi ta'un ba shi da komai a sama, amma shi za yana da ɗigo a sama. Kenan abin da yake bambanta ta da za, shi ta'un babu komai, shi kuma za'un akwai komai, shine ɗigo a ainihin samansa. Na takwas ɗan uwa muna da a da gha, ma'ana ainun da gainun. Ita ainun ba ta da komai, kawai haka ake yin ta, a lokacin da kuma ita gainun tana da ɗigo a sama. An lura? Kenan bambancin ainun da gainun shine ainun ba ta ɗigo a sama, amma ita gainun tana da. Na tara shine fa'un da kuma qafun. Ita fa'un ɗigo ɗaya ne gare ta, amma ita kuma qafun ɗigo biyu ne gare ta. Kenan me yake bambanta fa'un da qafun? Ita fa ɗigo ɗaya, ita kuma qafun ɗigo biyu. Na ƙarshe na 10 shine kafun da kuma lamun. Ina kafun da lamun suke kama shine wajen rubutu. Kalli kafun an yi haka sai aka ɗan ɗago wannan, kuma sai aka yi hamza a ciki. A lokacin da kuma ita lamun in aka ɗago haka, aka yi haka, ba a yin wannan abun a ciki, a'a ba a yi. Kaga bambancin su kenan, amma suna kama wajen me wajen rubutu. To wa'innan su ne harufa guda 10 masu kama da juna wajen rubutu. Su kuma na farkon da muka ɗauka masu kama da juna wajen mai furci. Ina fata ɗan uwa zaka iya bambance wani abun guda biyu. Ka iya bambanta masu kama da wajen furcin wani irin su a da qa da ka da sauransu da muka ɗauka, kuma ka iya bambanta wannan wajen rubutu. In kai haka
to insha Allahu yanzu nan gaba zaka ga abin clear kuma zaka kware, domin in baka iya bambanta su ba tun yanzu a nan gaba zaka iya ba. Ina fata an fahimta. Da haka exercise ɗin mu na wannan darasi shine dan uwa ka samu takarda da bik ka rubuta mani haruffa masu kama da na wajen furuci da muka ɗauka, masu kama irin su a da a da ta'un da kuma ɓo da gha da kha da ja da za da ra da za da za da kuma sa da sa, dukkan rubuto su kamar yadda na yi su a baya a saman takarda. Sai ka ɗauki hoton takardar ka rubuta sunanka a saman takarda ɗin, sai ka turo mini hoton takarda ɗin, sai ka danna bukal kuma ka karanta musu ɗaya ba ɗaya ka ce akwai a, bambanci tsakanin a da a, shi a shi ko da a. Sannan akwai haka za ka yi kamar yadda muka yi su ɗaya ba ɗaya, za ka yi ɗan tabulo kai ma haka ka jero mini su ka bambanta mini su wanda suke kamar da wajen furiti, sannan su ma wannan ka jero min su haka a tabulo a saman takarda za ka yi su tsaf. Sai ka ɗauki wannan takarar su ma kuma ka bambanta masu rubutu. Su wannan masu kama wajen rubutu idan ka rubuto ba sai ka karanta su ba, amma su masu kama da juna wajen furiti in ka rubuto sai ka karanta abokan naji, saboda in ji ka iya bambanta su ko kuma har yanzu da saura. Inda kake da kuskure kuma sai in gyara maka, ka kenan ka iya nan gaba ba buƙatar ma'ana sai mun zo muna koma baya insha Allah. Da haka yan uwa a turo exercise daga yau samedi dimash landu kana da dama. Almuhim shi exercise ana turowa ne kafin mu yi darasi na gaba, an fahimta, kuma a lamba ta ake turowa ba cikin group ba. Allah sa mu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.